lafiya saraki ka iya ka huta saraki ka gama ba saura a kawai kafi masaya a kai guda a ɗauko goma aga waki a shaka kima kima kyan tafiya dawowa a dade ana yi sai gaskiya dan mun shaƙe wuyan mai zari cin ya sa maganin mai haɗama yaro ya ɗauka dan kwaɗayi nauyi ya sa shi ya sauke rika da ƙarfi Alhaji Salisu Muhammad sarkin sawi mijin Hadiza ba gaba da gaba ba ko ta baya sai an shirya da ran da riƙe mugun mafarki gangaren namijin doki kafa mantuwa zaki namijin Madina wai wanda sarkin ne kamar ka mai baje mai shiri da mana haure na ƙara kai mai shirin yi maka dai Alhaji Salisu jinin Muhammadu ka ya kira ka kowa ya so Allah sarkin sawi mai hanku mai dama mai abin arzika ka wajinta mai baje mai shiri da mana haure na ƙara kai mai shirin yi maka dai Alhaji Salisu jinin Muhammadu ka ya kira ka kowa ya so Allah kai da sarkin sawi mazan fama mai abin arzika ka wajinta ni da farko na saka liki Allah wanda shi ne yake yi mana komai har idan ya yi maka rabbi ya yi maka kaga sharrin mutum bai maka komai sarki sawi rabbi ya yi maka kyaladan mai shirin saka hawar mai kai da barde bijin sun Hadiza kare gyaran shiri lokaci yayi masu fatan alaka ragewa kuma yadda dubba su so rabbana yayi mai aba arziki ka mutunta mu baba mu dai na dindan haka yayi uban Jamila dama da haunin ka yadda dukkan shirin lamuran yayi Salisu kai da kewar sarakuna makashin gobara sai ruwan sanyi kayi taka akai kayi ta dangi tunda yau kai akai wani girma mai faɗa ne da ce ka wasa da so daukacin lamura ya shiri daidai wanda ya kara mora don tallaka babata ko ina kai ake kallo ke kuka bai wake da har dace babata ko ina kai muke kallo hasken haskaka al'umma kake tsaftataccen shiri ka wuce kwano mai gida ne da zaune da ɗakuna jamuje Salisu kai rukun girma mai gida ne da fada da dawa kuna jamuje Salisu kai halin girma masara ke mai kyau ta Salisu kai nesa shirin babu mai cimma rabbi ya kara girma da kwazon ka kai girma shirin babu mai walma ga ka harko da sarki da kwanin ka kai karfin da ai babu mai ramma ta ka san daure Alhaji Salisu yadda dokan wadin shi ake yi wa sha'anin gyaɗawa sai da mai girma to da girma akan nemi mai girma an yi naɗi masha Allahu Salisu rabbana yayi wa dama kai ka haɗe da kaka al'umma baba wannan kiran yayi mana rana manoma har makiyayan sawi baba kai ka haɗe kansu baki ɗaya yadda dukkan ka Salisu yayi mana tabbata dai hakan gado yayi ko wanda zan so ko ba na gidan su yake da hakan ake gane ya girma baba tsakar dare ma ban tsoro kaga ke san bake sai dai taro yara maza dan kai masu horo yadda kace ake ta sauraro baba Salisu Allah kake tsoro baka da wanda zai maka boro becin hakin talakansa ba Salisu kashi mulki yake babu cin zali shi ya bunkasa harkar mutanoma shi ya bunkasa harkar ilimin mu an yi makarantu da dama nan a kasar sawi masha Allah ga makarantun boko manya ga makarantu nan na addini birni da ƙauye kai ka bunkasa sannadi ne kasar ta da dabbadi ko anan Salisu yayi mana rana sannadi ne kasar ta da girma yanzu kasa ta sawi tana suna sannadi ne kasar ta da dabbadi ko anan Salisu yayi mana rana ci gaba wanda ka kai wa al'umma ba guda wanda ya bata halin su babu ɗaya wanda ya bata sunan su ba guda mai shirin rusa al'ada babu ɗaya mai shirin rusa addini ya kamar tallaka sarki Salisu baba lallai shirin yayi mana daɗi san ka
ce baba adam gona ne ƙara himma da kaimi sai Allah mai sarauta cikakka dan mulki kaya gado cikakke an baka birni da ƙauye na ta beginka yare da manya sun yi san barka mata har da maza talakanka har ma masu kudin suna sanka dole ma hassada sun yi san barka sun yi karo da giwa sun faɗi tun da karin kuma al'umma duka kara kaimi na dai yayi maka daidai tun da ka lallabe al'umma ka kara kaimi shirin yayi maka daidai ai tun da ka tallabe al'umma ka ja mu je salisu kai mana daidai mai manoma ne mai makiyaya mai yan birni mai yan ƙauye lodin ƙarfe sai mai taya rashi sai hakan yayi masa nauyi jirgin ya riga tun ya tashi an aje mai nawa tun da bai hau ba rana tuntune tun da ta haska ga hannu ba zai koya komai ba mai bace mai shiri da mana hau da kara kai mai shiri kai maka dai alhaji salisu jinin muhammadu kaya kira ga kowa ya so Allah kai da sarkin sawi mazan fama mai abin arzika ka mutunta ya jinin muhammadu mai dan marai yake kunje sarkin da bai zo da wasa ba mijin na'ima dattijo mai sawi kunje sarkin da bai taba kashirmewa uban abu da razaka mai kasar sawi kunje sarkin da bai kar mutane ba uban su umme uban su maryama sannu sarkin da bai kala barna ba duka tsare-tsaren mulkin nasa kun ga salisu bai yi na gangan ba mai damara ana so da gayyake babu salisu ne mai kasar sawi an jinjimi na bijin sun hadiza kun gado wanda ya ci shi mai kwana biji ga na'ima ai sadauki ne dole ake ta tsoron shirin bauna jinin muhammadu mai kasar sawi rabu Allah ya karo yawan kwana uba aisha birnin saraki ne yadda dokan faɗi dole ayyewa uban su umme babba mai Allah kara kaimi shirin babu mai gyara uban su sadiqa mai gidan mulki jamuje salisu lamuran sun yi ala zafinani ala rai da madabbo gaisuwa ce muke karawa sarki dan riko da a girma da mutunci tausayi har da jinkan talakawa alkhairi ina sarkin samu daukacin duniya ta sani tanni al'ummar sabir ne har kauye ba guda ɗaya da bai yi wajen kaiwa duk jama'ar babba da yaro ba guda ɗaya da bai yi wa kyauta ba shi halilai asali ya samu tun zamanin iyaye da kakanni ɗan siyasa a babban basarake ɗan kasuwa ne basarake mai arabi sannan mai boko mai gwamnoni har da minista haji salisu na sarkin katabu mai yadda dukkan shari babu kokwanto umaru faruku mai katako ya ɗauke ka ta makare ya ɗansa dama da hauni ya aminta ka a cikin sirrika ya abota ka tarayyar ku akwai alkhairi bakiya sun buga sun bari tambi na ga girma da girma sun haɗe a tsakanin su sai dai alkhairi ko da yaushe sai dai annuri ga umaru ga alhaji salis mai kata kuma da mai kasar sawi sai zumunci suke babu kokwanto alkhairi bai zama cuta ba sarkin sawi alhaji salisu komi ɗaki za ya samu to kasan sannadin ko faɗi alhaji salisu na gode maka na ƙara gode maka sannadi na ka sai ba zo sawi don mu gaishe da dubban masoyana salisu gai da babban basarake mai cikakken iko da tijo mai natsuwa da kima da karama wanda ya zama dubin al'umma mai sarauta ta fada da malumma mai sarauta ta fada da yan boko mai sarauta a fada da hakimma
masu anguwanni ka haɗa su ma. Waye gari yau a ƙasar sawi ba guda wanda ke tsokacin sarki. Tabbacin Salisu ya iya mulki, ya rike al'umma bil haƙƙi. Ya zama uwa ya zama uba a ƙasar mu ta sawi ya mutunta ta. Wannan sashen ko ka zamo kaka ƙasar mu ta sawi ka daraja ta. Mai sarauta cikakka bayan wadana yadda duk ya faɗi haka ne yayi. A ware take maka ma zafi shuri dare guda kaka girma. San ka ce adam mai gona kyakkyawa mai kau da mummuna, karafaffa mai kau da raunin na. Gaskiyar Salisu ta kai gaskiya, masu laifin sauyi ya hukunta su. Mulkin Salisu ya kai mulki, masu kishin kasar ya abota su. Mulkin Salisu ya kai mulki, masu kishin kasar ya aminta su. Sarki wanda ya sada zumunci, daukace yan uwa ya daranta su. Kai arabe kuma kayo koko, baba kai ilimi da wada hauni. Mai zakka mai sadaka sarki, mai salati yana hailala sarki. Mai salati mai istighfari ya ce kasar lafiyar babu kokwanto. Kai azumi ya yi bauta lillahi, dukkanin nasara ya yi daidaito. Kada kame kun ga wanda karfe ne, wanda duk ya saka ba shi ba zama. Mai mace mai shiri da mana hawa ya kara kai mai shiri ya yi maka dai. Alhaji Salisu jinin Muhammadu ka ya kira ka kowa ya so Allah. Kai da sarkin sawi mazan fama, mai abin arzika ka mutunta mu. Baje min shiri da mana hawa da ƙara kai min shiri yayi maka dai. Alhaji Salisu jinin Muhammadu ka ya kira ka kowa ya so Allah. Sarkin sawi mai hanko mai dama, mai abin arzika ka mutunta mu. Mai baje min shiri